so an cimma matsaya ko kuma in ce an samu damar yin yarjejeniya tsakanin wato jigajigan jam'iyyar adc da suka hada da sanata da tarabi musa kwankwaso, atiku abubakar, peter obi, rotimi amechi da duk wasu jigajigai wanda aka gudanar da wannan taro a birnin iko, wanda mun kawo rahotanni akai a shafinmu na facebook da kuma youtube. So amma abu mai mahimmanci a wannan tattaunawar ko kuma zaman da aka samu, ba wai iya jam'iyyar adc ba ce aka yi wannan zaman. So akwai jam'iyyar pdp wadda akwai jigajigan jam'iyyar pdp gaskiya, shi ma hada shi shugaban kusan tsagin pdp wato kabiru turaki, wanda kuma ya amince ya tabbatar da cewa zai goyi bayan wannan hadaka ta jam'iyyar adc domin a samu matsaya ta yadda za a iya tunkarar zaben shekarar 2027. So menene abin alfanu ko kuma muhimmin abu a cikin wannan tattaunawa da suka yi ko kuma matsaya da suka samu? So idan ba mu manta ba, lokacin zaben shekarar 2015 wato kuma lokacin 2011 lokacin General Muhammadu Buhari, za ku kalli cewa da ya zo, so an gagara yadda za a yi da gwamnatin pdp a lokacin. pdp na da karfi, so dole sai da aka zo aka yi wannan maja din. So ita wannan maja ta jam'iyyu tana yiwa kowa na jam'iyyarsa, ba dole sai ka dawo jam'iyyar adc ba. Yanzu misalin yadda aka yi wato tsakanin adc da ita wato pdp, so ba dole sai pdp sun dawo jam'iyyar adc ba, a'a no, kawai za su yi maja ne, za su yadda cewa sun haɗa kai tsakaninsu, akwai alaka tsakaninsu da adc, ma'ana sun yi matsaya cewa za su mara ma ɗan takara baya guda ɗaya. So sai dai mafi yawa 'yan takarkarin za su fito ne daga cikin jam'iyyar adc. Ita dai illa iyaka ita pdp, so kamar a ce ta kawo wani taimako ne ko kuma a ce ta kawo wani agajin gaggawa. So wannan taimako da ta kawo shine na ya za a yi wato a samu nasara a lokacin zaben 2027, ma'ana a yi nasara a wannan yakin neman zaɓe da za a yi da kuma zuwa lokacin zaɓe, ma'ana dai irin kamar a ce taimakon gaggawa ko kuma aikin gayya wanda za a yi domin a tunkari jam'iyya ɗaya. So a takaice wannan shine manufar ita wannan haɗaka da kuke jin ana cewa za a yi maja. So wannan maja ana tsammanin cewa za ta haifar da abin arziki, duba da halin da Najeriya ke ciki da kuma mutane ke kallon cewa a yanzu ana wani kadami da jam'iyyar apc tana ci gaba da mamaye kusan 90% na dukkan wasu abubuwa da ake yi a Najeriya. Idan muka duba a yanzu haka ma ita jam'iyyar ta adc tana da wato ita jam'iyyar adc ta samu wato 'yan majalisun tarayya, kuma har ma tana da shugaban wato marasa rinjaye a majalisar dattawan Najeriya. Kun ga nan ma za a iya cewa yanzu tana ɗaya daga cikin jam'iyyun adawa manya masu ƙarfi kenan, ma'ana ta sauyi pdp kenan a wajen rike kambun jam'iyyar adawa mafi girma a Najeriya. Sannan kuma jam'iyyar apc ita kuma bangaren ta, so tana da wato 'yan majalisu da dama da kuma gwamnoni guda 31, wanda hakan ke nufin cewa a cikin gwamnoni 30 da kusan shida ne ba ta da su, kuma wanda akwai babban kalubale wanda dole ita adc wato sai ta haɗa kai da wasu jam'iyyu, sannan kuma za ta iya samun nasara a wannan zaɓe mai zuwa na shekarar 2027. Kusan makasudin dai zaman da taron da aka yi, so yana da alaƙa ne da wato yadda hukumar zaɓe ta ƙasa so ta tabbatar da cewa kowace jam'iyya ta yi zaben fidda gwani ta tsayar da ɗan takara. So a wannan kadamin ne ya kawo har ma ita jam'iyyar adc so ta fara wannan taro a jihar iko, so wanda idan aka gabatar da shi wannan tattaunawa za ta taimaka domin samun maslaha da kuma hanyar da za su bullo ma ita jam'iyya mai mulki kafin lokacin zaɓe. Kuma ana tsammanin rigima da take kotu da kuma ja'in ja tsakaninsu da Nafi'u Bala so tana iya kawo ƙarshe kafin lokacin.